Hello guys, da fatan kun tashi lafiya. Yau na tashi da safe sai na ga wasu alamun cewa market za ta ɗan yi reversing ta cike wannan yan gap da muke da shi da na muku bayani a jiya. So abin da ya kawo ni nan da safen nan na muku bidiyo shine like kamar waɗanda suka yi class ɗin ko kuma waɗanda suke trading London, akwai opportunities da yawa irin waɗannan PS ɗin, kuma da yawa za ga wasu neglecting London ba sa trading London. So opportunity da yake London ɗin ne na gani, na ce bari na zo mai muku bayani kuma na nuna muku yadda aka kama shi kuma da yadda ake kama shi. So abu na farko da na tashi na duba na ga midnight open candle ɗinmu nan. Wannan shine midnight open candle ɗinmu. Market ta yi trading below it. Bari na saka muku shi. Wannan shine midnight open candle ɗinmu 00 hour. Kuka duba za ku gani market ta yi trading below it. So wannan da market ta yi trading below it, wannan mun samu cewa alamar za a ɗan yi. Na so na gani market ta yi taking wannan low ɗin. So amma abin da ya faru a nan gurin shine in kuka duba za ku gani wannan candle ɗin, wannan breaker block ɗin da fair value gaba gurin kuma shi aka zo market ta zo ta yi trading ɗin shi kamar yadda kuke gani haka. Okay, market ta zo ta yi trading ɗin shi a haka. So wannan dawar da aka yi sai kuma na samu cewa confirmation ko da an gama Asia an dawo cikin London ba za a zo a ɗauki wannan low ɗin ba, definitely. In kuma an zo an ɗauki low ɗin nan ne definitely dai mai wurin juyawa ne, saboda mai wannan breaker block ne a 15 minutes. Kuka duba mai gashi an yi sweeping liquidity a nan gurin. Market ta yi sweeping liquidity. Bayan an yi sweeping liquidity sai muka samu wannan shift in market structure. Wannan candle din last candle din nan da muke da shi a nan aka yi mana breaking din shi da body, kuma sai aka baka mai fair value gap. Kun ga a nan gumi breaker block din mu ta tabbata, ko ba haka ba? Wanda muka yi class da su a baya ko kuma muka saka videos a YouTube akan breaker block. Wannan shine best example na breaker block, kuma kun gan shi lively ga ta nan tana aiki, ta yi aiki a kasuwa. So abin da nake so na nuna muku anan shine ba wai breaker block din ba, entering da ya faru yau din. So da safe around karfe 2 kamar karfe 8 kenan na safe a agogon Najeriya, muka tashi sai muka samu wannan breakout din. Kuka duba za ku gani an samu wannan breakout din. Market ta yi breaking out da kuma ta bar mai fair value gap, kuna gani? Mun samu wannan breakout din. Wannan shine midnight candle din mu open, an yi trading below it. Bayan karfe 00 hours mun samu trading below it, which is har karfe 1 ma an yi trading below it. So bayan mun samu wannan muka samu wannan kuma massive breakout din candle 1 2 3. Wannan ya tabbatar mana mun samu mitigation block a nan gurin. So wannan duk zaka ke amfani da knowledge ɗinka da kake da shi ne, knowledge ɗinka, breaker block, mitigation block. Kun ga nan gurin da wannan candle da wannan da mun samu failure swing a nan gurin. Kun ga wannan pure market analysis ne, mun samu mitigation block a nan gurin, failure swing. So wannan order block din ya zama mana mai powerful magnet a nan gurin, inda market kuka duba da market ta dawo kan wannan mitigation block din sai ta yi trading above it. So before mitigation block din za ku gani market ta ba mai fair value gap. Wannan shi ya ƙara tabbatar mana cewa wannan mitigation block din is valid. Kuna gane? Saboda mitigation block da ba fair value gap ko kuma breaker block ba fair value gap yana da kamar 50% percentage na cewa market za ta iya zuwa ta rejecting din shi, ta balla shi. Amma duk inda aka samu ko order block ne za ku gani mai fair value gap yana da kusan 80% accuracy din cewa like market in ta zo za a yi respecting wannan wurin. So bayan mun samu wannan fair value gap din mun samu momentum, mun samu kai displacement. Candle 1 2, kun gani candle 1 2 sun kulle a sama, wanda ya tabbatar maka cewa like akwai alamar momentum din bullish zai dawo. So bayan London ta bude karfe 3 nan ne London ta bude. Bari na sa muku vertical line sai na dawo kamar 3 minutes to 5 minutes. Bari na dawo 5 minutes. Wannan shine inda London za ta bude. So in kuka duba bayan London ta bude, muka samu wannan candle din ya pushing above, ya clearing wannan buy side liquidity din. Abu na farko kenan mun ji an yi clearing buy side liquidity a gurin. So amma da aka clearing buy side liquidity, candle na farko da ya bude sai trading below it, ya ƙara trading. Na biyu ya closing below it. So wannan abin da nake so a nan gurin ku gane, nan ba mu samu shift in market structure ba.
abu na farko da za ku tambaye kanku cewa menene, is there fair value lookup a nan gurin? Bari in cire muku wannan abu. Is there fair value lookup a nan gurin? Yes, there is fair value lookup, but a nan gurin bacin wannan load din daidai nan gurin da aka samu change of character akwai wani PD array da muke amfani da su, higher time frame PD array da aka zo gurin, maybe fair value lookup na 1 hour a daidai nan gurin, ko kuma akwai wani order block na 1 hour ko 4 hour. So wannan shi zai baka cewa like wannan market structure da aka samu a nan gurin ba za ta yi aiki a nan ba, saboda me, ba a ma zo kan wani few higher time frame PD array ɗinka ba, tana maka tunanin mai shift in market structure ne. Ka lura da wani abu, idan ka zo kana analysis ɗinka na kana so kai taking trade a irin a lower time frame, kake ganin shift in market structure kala kamar yadda na gaya muku a videos ɗina na baya, ba na amfani da London ko kuma ba na amfani da New York ko wani abu without higher time PD arrays bias. So a nan gurin ba mu da wani higher time frame PD arrays kamar yadda za ku gani a 1 hour cewa wai nan gurin. Kun gani ba mu da wani higher time frame PD arrays wai cewa like market za ta zo ta wannan. In ka ce akwai wannan fair value lookup din ba, candle din nan da ya zo nan ya riga ya gama kulle fair value lookup din. Ya riga ma ya gama kulle shi. Kun ga zama mai inversion ma kenan, ya riga ya gama kulle shi. So kaga a nan gurin baka da wani higher time frame PD array. So dole zaka hakura wannan trade din sai ka bu abin da kake da shi a nan gurin. In ba ku manta ba, wannan 15 minute mitigation block ne muka sana shi ko gashi nan mun samu failure swing ga fair value lookup. Daman abin da muke expecting mai market ta dawo tracing into wannan fair value lookup din, za mu taking trade din mu targeting opposite liquidity, kamar yadda zan nuna muku yadda trade din ya kasance, saboda na yi taking wannan trade din a live account ina a nan na shiga stop loss din na saka shi a daidai inda wannan sun low din yake, daidai inda wannan order block din yake, daidai nan gurin na sa stop loss dina na saka 1 2 3. kun gani market ta zo ta yi taking dina an gama. So abin da nake so ku gane a nan gurin ba wai sai ka zo ka wai pushin kanka kasuwa ka takura kanka za ka iya kasuwan nan ba. Ita wannan kasuwa is so simple da inda haka simplifying kanka abubuwa. Misali maybe in zan trade in London zan ke bin bias ina tun daga higher time frame. Kun ga a nan gurin misali nan gurin gaba ɗaya nan gurin ban da wani Asian session da na saka ko wani abu. Do na riga na san inda Asia take farawa, na riga na san inda London take farawa. So abin da kuka ga ne makin kawai a ciki shine mai midnight open candle. Kun gan shi midnight kawai ne makin din shi, kuma an yi trading below it na tabbatar da cewa like za mu iya samun push tunda mai muna da higher time frame PD arrays a sama. Barin da muku shi ku gani muna da higher time PD arrays a sama. Na farko muna da wannan next draw on liquidity da farko kenan, sannan muna da wannan fair value gap din. Yace in overall ma muna da wannan mai yan gap din kamar yadda na muku bayani a baya. So wannan yan gap din ba za ta yi market ta zo ta bar shi haka ba. Dole a sati ko wannan satin ko sati na gaba za mu ke pushing har sai mun zo nan gurin. To daga mun zo nan gurin ne za mu fara deciding cewa me za mu ci gaba da yi. Za mu ci gaba da buy ne ko kuma za mu ci gaba da sell. Amma tun daga inda muke nan gurin in kuka duba daily range ɗinku za ku ga market tana discount. So duk abin da ke discount kuma ka san me za ka yi a gurin, ba sai na faɗa ma. So in dai har kana tunanin ma baka san me za ka yi a discount price ba, so ka je ya kamata ka je ka kalli bidiyo na baya akan daily range, za ka san me ake a discount. So wannan shine takaitaccen bayani da kuma yadda ake taking trade a irin wannan setups din. Kuma kun ga wannan setups din ya za ka iya kiran shi discretional, za ka iya kiran shi London, duk abin da ka kira saboda me ya align da me higher time frame PD array. So ma da ku a trade na gaba wanda shi ma in na dauka zan zo ne muku bayanin yadda ake kama wannan trade din kuma da yadda aka yi amfani da wannan trade din. Nagode.